Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu ne zan nuna muku wani application da za ku yi amfani da shi wajen arbitrate. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan channel, ina roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan muna mai ba ku haƙuri a kasancewar kwana biyu, za ku ga mun daɗe ba mu ɗaura muku wani update ba. Saboda haka muna mai ba ku haƙuri kasancewar abubuwa yanzu gaba ɗaya sun tsaya. Shi yasa za ku kwana biyu ba ma saki muku update. Saboda haka yanzu insha Allah mun dawo za mu ci gaba da aiki, za mu ci gaba da kawo muku update. Saboda haka ku ci gaba da subscribe da like da share. Kai tsaye zan bar muku link na wannan application a description na wannan bidiyon ko a comment na farko. Kai tsaye za ka je Play Store ko kuma ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kai tsaye za ka shiga cikin Play Store ɗinka sai ka rubuta Motivator kamar haka, kawai sai ka taɓa search. Kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine application Motivator. Wannan application ne wanda za mu yi amfani da shi wajen yin arbitrate. Kai tsaye ne bari mu yi open. Da bayan mu dai kaje kamar yadda kuke gani a ganar option nan guda biyu, ga login sannan ga kuma sign up. Kai tsaye za mu zo mu taɓa sign up kamar haka. Kamar yadda kuke gani da zarar mun taɓa sign up, a nan wajen za su ce mu sa number wayar mu. Saboda haka yanzu bari mu saka number wayar mu. Dan nan taɓa wannan alamar digo sai na taɓa sign up. A nan wajen kamar yadda kuke gani suna tambayar mu da mu sa passport guda 4 ne. Saboda haka yanzu bari mu saka passport ɗina guda 4. Don sake ne company. A nan wajen ne za su turo mana wato ainihin OTP din kamar yadda kuke gani. Gashi nan OTP din nan ya shigo. Kai tsaye kawai za mu zo mu copy din OTP din mu yi pasting sai mu sa validate kamar yadda kuke gani. Gashi nan wajen za su tambaye mu interface name and last name. To kamar yadda kuke gani a nan wajen ka tabbatar sunanka da zaka sa musu, wato sunanka da ke kan ID card ɗinka ne zaka sa musu. Bayan ka sa musu sunanka a nan wajen kamar yadda kuke gani, za su tambaye ka date of birth, sai ka sa musu date of birth ɗinka kamar yadda kuke gani a nan wajen. Da zarar ka saka date of birth ɗinka, kai tsaye za ka zo ka saka address ɗinka nan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan za su tambaye ka address line 1, address line 2, ga city nan, ga postal code, ga country. Kai tsaye kawai za ka zo duka ka cike wa'annan bayanan nan. Daga nan bayan ka cike a nan wajen za a tambaye ka enter email address, sai ka sa musu email address ɗinka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ana sun ce select the currency do you want to better balance. Ka zaɓi currency da kake so ka yi amfani da shi a wajen balance ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan akwai Canadian dollars, Swiss franc, euro, British pound. Ga su nan kuɗi kai tsaye kamar yadda kuke gani.
YouTube channel na roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar